wannan yana tambaya shin gaskiya ne idan mutum bai rabu da iyayensa lafiya ba Allah ba zai yafe mashi ba to idan ya riga ya rabu da iyayen idan an riga an rabu amsan wannan tambayan daban idan ba a riga an rabu ba amsan ta daban ina fata an fahimta idan ba a riga an rabu ba to haka ne Allah ba zai yafe mashi ba in bai rabu da iyayensa lafiya ba amma idan ya riga ya rabu da iyayen to abin da ya riga ya faru ne sai a kukkulle mashi kofofin aljanna a'a sai a ce ya yawaita neman gafara ga Allah ya yawaita sadaka maimakon su ya sada zumuncin su mazumuntan su ya ta yin abubuwan da ya san inda suna raye za su yi wannan abin kila Allah zai ji tausayin sa ya yafe masa ina fata mun fahimta in sun riga sun rasu kullun ya kamata mu babbance abin da ya riga ya faru ba kuma yanda za a yi istidrakin shi da abin da zai yiwu a istidrakin shi